Barkanka da shigowa Big 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ni na so Liverpool ta ci wallahi. Na ji daɗin cin wasan nan da suka yi. Amma kuma ai suna kokari sosai. Suna kokari gaskiya. Ai Liverpool yadda ta yi kwallon nan na so a ce ta ci Premier League. Abokina baka da wata kila sai wasan kwallo ne. To kai in ban so kwallo ba kai so nake su Premier su ci kalin su ci. Na ga akwai su wannan. Ni ke da ka gama ta baka. Ka gama cike baka. Ka gama ta akan. To in ban nema ta maza zan nema ka ni fa wallahi wallahi wa'annan sun mun. To amma ya kamata dai. Ku da gurin kuɗi kuke mutuwa. To dama mu fa za mu iya bin gawa rami a rufe mu tare saboda tsaban kwaɗayi. Wanda aka ce mai a ranar kwaɗayi rai ba a bakin komai ke ba. Kai sai yana ba kayan nan fa wallahi. Allah ya kai ki gona. Allah ya taimaka. Allah ba mu sa'a da nasara. Ka abokina kaga abokina. Ka dai wani aiki gama ta biya da aiki sai mu wallahi ina rasa ne ya gama ci kawai shi bai ma tantance daga ina suke ba. Ai ni mutum na rasa gane mai. Ya mata. Ki tsaya mana dan Allah ni fa na ganki fa kin buge ni. Haba malam dan Allah ya zaka riko min gele baka da tarbiya ne zaka rinka rike min gele a baki. Ko ma me zaki faɗa ki faɗa ni fa yadda naga kayan nan ya mun fa yadda naga danyen kayan nan ki tsaya kawai sai a buga akwashi. Haba da Allah yake abu kaman baki waye bane. Ta ina za a buga akwashi kana rike min gele a bakin titi. Abin da yafi gele ma sai ya rike min ki tsaya mana na rantsa da Allah ko lahira zaki je sai na biki ni ba ki buge ni ba. Ni fa irin kayan nan fa ni fa irin kayana ne fa na rantsi da Allah kuwa. Ko ki mun magana ko kake mun magana ki ko su yin wasu da ni na ga kaya mun kuma dole Yau wasu wuci kaga wannan tun ɗazu yake bi na har gyale yake riko min nayi banza da shi amma bai ji ba. Kai uban waye kai? Kai uban waye kai? Waye kai? Assalamu alaikum. Ina wuni yaya? Lafiya. Sunana Sage Kafinta. Ina yin gadaje ne da kujeru da wardrobe haka. To naga ƴan mata ne kila sun kusa aure shine nazo ina musu kallon ko za su yi gado su ba.